wada ku bi Allah sai wa sai manzon sa to manzon Allah ya ce to in ni ne duk wanda ya zama ni yake bi to wannan kuma zai bi wanda yake ni shugaban sa ne to wannan shine shugaban sa har ma manzon Allah ya kaje ya kaje magana sosai ta yadda ba za a samu wahami ba domin cewa fa aliyun maula sai wani yake ai fa aliyun maula oho aliyun ai kaga kalma ce mai ma'ana da larabci ma'ana wanda ya daukaka to man kunta maulahu fa aliyun allazi ala ala sha'irin nasi maulahu sai manzo Allah ya dauko ali yace fa hadha aliyun kaga ba zaka kai masa wani tawili yace duk wanda na zama ni shugaban sa ne to wannan alin shugaban sa ne to ka san ma wani ran yace ma alin to ai shi ma wani ma ana mishi kinaya da alin lokacin yana yaro to duk ba zai dauka ba tunda haza gashi ma ya dauka kaga ma ya daga hannun sa ba ya ga hannun sa ya daga wannan alin din nan da na daga hannun sa din nan shi kaga in ma wani sunan sa alin ne to ba shi ake nufi wannan alin ake nufi in kuma aliyun na da ma'ana to ba a ma'anan kalmar ali ake nufi ba haza aliyun ake nufi to kuma manzo Allah ya kaje yace man kuntu ana nabiyyu fa aliyun amiru wanda ya kawo kalman amir wanda ni na zama ni ne annabinsa to ali shugaban sa manzo Allah bai faɗa wannan ba sai da ya yanke musu hujja yace alastu aula bil mu'minina min anfusihim qalu bala ba ni ne nafi cancanta ga mu'minai ba fiye da kawo kansu duk suka ce eh to sannan wannan kalmar maula aula din nan to man kuntu maula wanda na zama ni ne aula bihi min nafsihi fa aliyun aula bihi min nafsihi ba'di ma'ana ke har wani yake cewa hani allaka ya abul hasan asbahta maulaya wa maula kullu mu'minin ba'da rasulillah to kuma har mutane wato kan ga to ai ga wani ma yace asbahtu asbahta maulaya hani allaka ya abul hasan wato yana taya shi murna daga ce mubarak ko congratulations hani allaka duk bayanan su daya wato ina taya ka murna ya abul hasan yanzu ka zama kai ne shugaba na shugaban kuma duk mumini bayan annabi to in wannan kalma kadai ta wadatar ballantana zancen annabi tana da tsawo wanda ke da bukata yana iya duba wannan huduban annabi ranar gadir ranar tsarar ya ce wanda ita a wani ranar gadir na taba karantawa wanda Allah ya rubuta musu rashin rabon lahira suka yi ta surutai iri-iri har wani masu suka ce wai tatsuniya hadda suka yi wani kasa suna yada wai tatsuniyar gadir sai su yanko daga maganar da ni na hadisi ne nake karanta musu hadisin annabi nake karanta sai su yanko sai su gutsire sai su ce to kun ji kuma inda ya ce kaza kaza sai su sake yankuwa sai su sake gutsira to kun ji kuma ya ce kaza kaza maganar sai ya zama wai ni ne nake ce ni ne wani manzo Allah ne ya faɗa in ni ne kana iya ja da ni ba kowan kowa bane amma idan aka ce maka wannan hadisi manzo Allah ne zaka ja da wannan in ka ja da wannan da wa ka ja da manzo Allah ka ja in ka ja da manzo Allah da wa ka ja to ai shine saboda kada kin ka da wani mutum ya sa kuma kin ya kai ga annabi kai asaran duniyan ka da lahirin ka bayan wannan hadisi mai wannan huduba mai tsawo to manzo Allah ya yi ishara a cikin abubuwan da yake cewa nayi kawaicin na suturta din amma dai wasu sun ci gaba da abin da suke
inda na ga dama zan iya fadan mutanen nan da sunan su amma na rufa da fatan ko wayannan mutane za su dawo daga rakin abin da suke su tuba bin shefe musu alheri kuma don ku sani cikin abubuwan da Annabi ya fada yarda da wannan abinda na gabatar yau na walayan yana daidai da yarda imani da Allah da manzonsa wanda duk ya kafirce da wannan to ya kafirce da da Allah da manzonsa sannan manzo Allah ya sauko akan minbari ya shiga karban ma alimu baya kowane mutum yazo ya miƙa hannu hannuwa biyu Ali ya karba yana cewa nayi maka mubaya akan kai ne shugabana baya ga manzo Allah ya wuce wannan yazo ya karbi mubaya wannan yazo ya karbi mubaya har duk lokacin da mutane suke karban mubaya annan manzo Allah yana cewa faman nakaza fa inna ma yankufu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sayudihi ajran azima manzo Allah ya tana yana da wannan duk wanda yazo yi haka nan ana aka zo daidai da daidai ana tafi har aka ce lokacin azhur yayi duk da ba kafin zawal sannan aka tsaya kai sallar azhur bayan azhur aka ci gaba da mubaya aka ce la'asar tayi aka tsaya kai la'asar zuwa can aka ci gaba da mubaya aka ce magriba tayi aka tsaya kai magriba aka ci gaba da mubaya aka ce isha tayi aka tsaya kai isha aka ci gaba da mubaya ba a gama ba sai sallar su bai duk tsawon daren saboda mutanen na da yawa to har mata sun yi mubaya a din amma ba sun hada hannu da hannu da amirar mu'minin ba an sa ruwa ne in mace ta zo sai ta tsalma hannunta a cikin ruwa ta ce na yi maka mubaya akan cewa kai ne amir ina bayan manzo Allah ta tsalma hannunta a ruwa sannan amirar mu'minin ya sa hannu a cikin ruwa ya ce na karɓa in namiji ne kuma hannu da hannu sai da kowannen su yi yanzu tana iwa a ce abin da ya faru da mutum 60,000 zuwa sama ya zama an manta shi amma abinka da wanda ainihin suka riga suka zartar da shawara ba fa za su bi ba bai da zaka iya rasu don manzala cikin jawabansa ya ce to mutum mutane su yi nazarin abin da ya suka rubuta a takardarsu wannan musu kira ga wayannan mutanen sai wani ya ce ah ya sa abin da muka rubuta ne cikin 14 sai ya ce ya za a iya sani kuma dangane da wannan ne mutane suka shiga tattaunawa bayan da aka ana mubaya'an nan wasu na gefe guda suna ta dannan su surutai da gunaguni cikin gunagunin nan wani wayansu mutane suna tattaunawa wani ya ce to banza Allah kuma dai an shiga son rai kuma da dai an aiko shi da sako ya gaya mana Allah ya gaya mashi yanzu kuma ya ga zai mutu ya sa son rai yanzu kuma dan uwansa zai nada kuma ya ce mana bayan dan uwan nasa sai dan yarsa ta wannan dan uwan shine Hassan bayan Hassan sai Husaini bayan Husaini sai dan Husaini din wane sannan kuma ga sunan har zuwa da karshen su Imam Mahdi don a cikin wannan hudba na Annabi ya faɗi cewa abubuwa da dama bayan shi Imam Ali zai bayyana kuma bayan Ali sai Hassan bayan Hassan sai Husaini bayan Husaini sai Ali bin Husaini bayan to sai wani har zuwa Imam Mahdi ya kida ya su 12 ya kuma na musu wannan daga Allah ne kuma shine mafita gare su to sai shi wani wannan mai wani juyawa warwar ba ai haukai sai na ukun su ya ce ko ya zama son rai ko ya zama hauka duk ko ma menene mu dai abinda aka yi aka aka zartar yau to ba zai taba yiwuwa ba a za mu taba yadda su ukun nan suna magana dinsu sai na hudu yana bayan haima sai leka
suka dube shi suka ga kuma na manza wane ka ji abin da muke cewa ne ce naji suka ce to don Allah ka koyi mana kar ka gaya ma annabi yace wallahi sai na gaya masa suka ce don Allah kar ka fada suka dinga mashi magiya kar ka fada yace wallahi sai na fada sai wannan mai cewa ba zai yi wasan sam yace je ka fada zamu je mu rantse mu annabi da Allah cewa ba mu fada ba kuma ba zai gazgata ka ya kareta mu ba alhali mu mu wanya ne to haka ko aka yi ya ko je ya ga manzon Allah sun kuma zo sun rantse wallahi tallahi billahi allazi bas fada ba akan su aya ta sauka ya halifuna billahi ma qalu wala qad qalu kalimatal kufru wa kafaru billahi ba'da imani wa ammu bima lam yanadu wa ma naqamu illa an aganahumullahu wa rasuluhu min fadli amma da haka Allah mai rahama yake fa in yatubu yaku khairul lahu in sun tuba ya musu alkhairi suna nan tsewa da Allah ba su fada ba amma sun fadi kalman kafirci sun kuma kafirce da Allah bayan imanin su yanzu wanda ya fadi wannan dangane da annabi ina imanin sa amma duk da haka Allah ta ce wa in yatubu yaku khairul lahu in sun tuba ya musu alkhairi sun suka tuba suka dawo shi kiyan Allah yana iya fa baya to wani kuma suna a cikin wannan dajin sai ya ga damo ya wuce sai ya ce ina ma wannan daman ne manzo Allah ya nada mana Muhammadu ya ce ina ma wannan daman ne Muhammadu ya nada ba Ali ba sai wani ji sai ga manzo Allah ya ce ga abinda wani ya ce ina ma daman nan ne aka nada musu sai manzo Allah ce ajib lokacin da aka yi Isra'i da ni na ga mutane suna zuwa suna wucewa kowa da shugabansu sai na ga wasu sun zo damo ne shugabansu ban gane ba sai yanzu na fahimta to sannan aka dawo Madina bayan dawo Madina ma manzo Allah ya sa aka bi aka shira to wannan fada wai ina muku shimfiɗa ne wai indun in sami abin da zan magana akai amma ga lokaci ya kure saboda haka ba maganan kenan masaf da nayi maganan gadir amma ba hali a to ina ma na lokaci ya rai lokacin sallah yayi nisa dan za mu yi sallah ne kuma ba jawabin gadir kuma eh saboda ziyara da kuma mutane sukan dan kosa su gudu gida insha Allah kullum muna gabatar da uzurin mu dangane da wannan mahalli da muke da shi mun san dai ko mun samu wani wurin da ya wuce wannan yalwa duk da insha Allah za a ciccika shi amma dai kullun irin taro wannan yin abin da yake faru shine zaka tausaya mana waje domin su kan fina ciki yawa yanzu wanda suke waje lalle sun nunka na ciki sai dai wanda kici wanda ke ciki ne yana tsammani shikenan wanda yake gani ke to amma dai Allah saka da alheri da kokarin da aka zo a taron da aka zo da fatan kuma nan gaba insha Allah in abin ya dan bunƙasa mu kuma mun dan karfafa insha Allah a samu wani mahallin da yafi wannan dacewa da irin wa'annan taruka kuma insha Allah ma nan gaba ma za a yi taruka a ko'ina da ko'ina insha Allah a dan rage mana nazariya insha Allah to insha Allah bayan sallah za mu yi ziyara da kammala dan magana kafin kuma wasu insha Allah وصلى الله على محمد وعلى آله الطاهرين